presents na Ladidi. Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake, ko duba ni baki kuma ni kaunar ki nake. Na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake, masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina kaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na kaunar ki kin ji Ladidi, ni ne na Ladidi, na kaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na kaunar ki kin ji Ladidi. Ya za ka shanya ni ka zo ka wuce kamar wanda ya shuka dusa. Kai bar fa ka ci, Lado ba gara bane kawai suna ne. Ni ba masoyin ka bane. Hasali ma ban taba kallon fim ɗinka ba. Kawai Ladidi ce ta bani labarin fim ɗinka na Nas. Shi yasa har da na ganka ma na gane ka. Na zo ne in cika mata burinta. Amma ni gaba ɗaya ma ni ba ka taɓa burge ni ba ma. Kai ka kiyaye bakin ka fa. Kaka ba a haka. Ai masoyi ne. Ba a yi wa masoyi irin wannan abu. Bai kamata in ya zama haka kai ma ka zama haka. Bawan Allah. Abin da muke a ciki daga ganmu dazu ba kammalawa muka yi ba. Lokacin sallah ne yayi muka sako baki za mu je mu sallah, idan muka idar za mu sake dawowa mu tsora daga inda muka tsaya. Dan haka ba wai wuce ka nazo yi ba, abin da zan je in yi ya fi tsayuwar da zan yi a gurin. Sallah? Dama yan fin kuna sallah? Wani irin magana ne wannan? Ce maka akai ba ma sallah? Amma an ce ai kai dan zangon katab ne. Kuma yan fim sallah da ibada bai dame ku ba. To sai me haɗa ɗan zangon katar da yan fim? Kaga jita-jita da mutane suke yaɗawa akan yan fim ba daidai ba ne. Kamata ya yi dukkanin abin da ka ji aka faɗa akan wani ka bari ya faru da kai ko a gabanka sai ka gaskata ka ce haka ne. Amma wai ba ƙaramin masifa yake yaɗa ba, kuma ba ƙaramin dako yake sa mutane suke na zunubi a kansu. Duk mutumin da ka sa a gaba baka san shi ba ke zagi, wallahi kana tsaye a lahira zai wuce gaban ka shiga aljanna kai kana tsaye. Da haka ku riƙa kiyayewa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani da baka yi tunani ba kawai ka buɗe baki ka faɗa abin da bai dace ba. Hagunka da damanka akwai mala'iku da dukkan abin da ka faɗa suna rubutawa, mai kyau ko mara kyau. Shi yasa manzon Allah ya ce falyakun khairan aw liyasmut. Dukkanin abin da zaka faɗa ka faɗa alkhairi ko kuma kai shiru da bakinka. Da haka wannan nasiha na dan maka saboda ka gane cewa yan fim duk wanda yayi laifi a kansa take. Allah bai kama laifin wani da wani. A daina mana kudin gora baki daya. Ina fata ka fahimta. Abin da nake so da kai yanzu kai hakuri. Bari mu sallah sai mu dawo sai mu tsauna da kai sai in ji abin da yake. Gaskiya ni kaka ƙara shanya ni ba. Karka da kai hakuri. Dan iya kuje kai wallahi ka ciya bakin ka in ba ka ba zan ma mugun tuka. Yalla ba kake gaya ma wannan magana? To dan iya. Ba kawai. Alaikum salam. Sanin Yawwa. Kin dawo ke? Na dawo. Shanya jiki. Na kwashewa dai. Sai sun bushe. Kiranki nake amma sauri kike. Sai ya dawo baba. Ya akai? Kin dawo? Baba lafiya lau sai dai me? sa idan da mutanen garin nan suke min yana yau. Ke ji mutanen ko? Na yi haƙuri ne shiru 'yan kwanakin nan suna ganin kafa cewa ni kan wallasa ne. Haba Ladidi, ba dole a sa miki ido ba, sai ki dinga sakarci kamar wata karamar yarinya, sai ka ce ke kaɗai ne a gari. Ba dole a sa miki ido ba.
Kai mama fa ni aiki ce fa albarka ya kamata kina samun suna zuwa. Don albarkan nake neman miki baki sani ba. Albarkan nake so ki shi yasa nake gaya miki gaskiya. To kina ki kenan. Kullum baki da wani ɗabi'a sai yi da ɗanka. Ke da baki yawa wallahi. Yarki ki zinka faɗa mata maganganu iri-iri. Kina jin yadda aka yi? Da wane ne suke sa baki ido? Dukkan su ne ba da zume gari. Bari zan yi maganin abu. Ladidi, kina ko tsoron Allah? Wake me kina gurin ne? Kina gurin ne? Ya ana magana ga magana ya ita aka yi wa yariya tana faɗin abin da dame ta. Ke kifi kina gira kamar turmi kina kawo surutu. Haba malam. Ba na so. Ba na so. Wannan wulakanci ne ko ba ita aka wulakanta ba ni aka wulakanta. Ba dai shikenan to bari in je zan wata kan hanci. Na san inda zan je abi miki hakiki. Baba sai ka dawo. Na dawo. Ziyarin ne nan duk abin da ta faɗa malam sai ya haye je ta bambami a mai da kai mahaukaci a gari ba isa a gaya mai magana ba tsakani da Allah. Allah ya shirya ku da kai har ita. Ranka dai ana lafiya. Ka ce kana da wani bayani ko ƙara ne kake da shi? Tabbas. Ƙaran menene kake so ka kawo? Ranka dai wallahi an ci zarafi na. Cin zarafin da aka yi mun ba kowa ake wa irin wannan ba. Ina dalili? Yariya a gudan jini. Me ta tare wani me ta tare wani? Me ta tare wani me ta yawa wani? An sa mata ido duk ta wuce wannan ya fari akan ita kadai ta walla in dai za a matsa ka sai ta shiga ran to shi ne nazo na gaya maka ko ai maganin abu ko kuma in kai ba za ka maganin abu ba ni nan zan iya ɗaukar mataki duk abin da ya samu mutum shi ya kai na zo ku ne shaida kawai da dai ka kawo bayani nan ka bari fada ta yi hukunci. Yallaɓai, abin da nake so a gaya wa Malam Hudu, duk irin abin da zai zamo alheri ya kamata a sa baki, tunda abin alheri zai zamo. Ka fahimta da kyau? Shi ya sa baki a wannan abu, in dai na alheri ne ya kamata a sa baki. Yallaɓai, kada ji abin da liman ke faɗa. Kada ji abin da liman ke faɗa. Ka yi haƙuri. Malam Hudu abin da liman ni ba sa an ka bari. Na ji haƙuri. Gaba kake da ni. Ba za mu faɗa saboda rawani. Ba za mu faɗa gaban Yallaɓai ba. Ai Malam Hudu shi yana jawo hankalinka ga abin da addini ya ba da bayani. Yakwa. Ya ce maka sa ido abin da bai shafe ka ba gaskiya ne bai kamata ba. Amma idan sa idan zai kawo alheri ga addini to ya kamata a sa idan. Amma tun da kai ka ce a daina sa ma ƴarka ido idan ba a bari ba ko mu ɗau hukunci ko kai ka yanke ma kanka hukunci ba abin da kake so ba kenan to ka kwantar da hankalinka. Sarkin fada ranka ya daɗe a je a kira Sankira a ce mashi injini ya shiga garin nan gaba ɗaya ya yi shela ya ba da sanarwa kar wanda ya ƙara sa ma 'yar Malam Hudu ido. Yanzu a ga sana. Duk abin da take a garin nan a zura mata ido. Kuma kar a kai ƙaranta ga ko'ina. A yi shela lungu-lungu ko'ina gida-gida a sanar kar a ƙara sa mata ido. Kar a ƙara sa mata ido. Ka ji abin da na ce? Ranka ya daɗe. Liman. Na'am. Abin da yake so kenan. Kar a sa mata ido. Yallaɓai. Ina fatan Malam Hudu ya fahimci abin da ake nufi. Ya duba ya yi tunani da kyau. Ni roƙon da zan ma Malam Hudu ɗaya ne zuwa biyu. To, kamar yadda Yallaɓai ya yi magana a dai tunani ya taka ce.
ba wai tashi bace ko tawa ko ta sarkin fada. A yi dai tunani yadda abin zai zamo da sauƙin malam Hudu. Malam Hudu mun karke bayanin nan. Yawwa. A tafi makaga a yi shela. To madalla. Ba matsala. To shikenan. Ba matsala. Na bar fada. Duk dai gidan ku lafiya. A lafiya kalau wallahi. Kowa kalau. Alhamdulillah. Daminan bana fa. A'a damuna mun sha kashi. Kai baka noma. Wallahi mun sha kashi. A noma ai na dade ban yi ba. Wallahi na dade ban yi ba. Malam Hudu. Maliman ana magana ka kawo mana wani magana. Sai noman daki kawai kai ka ci abinci. Allah baka hakuri. Na gode. To, malam Hudu. Liman. Na'am. Kai kana son kai gyara ba nan ya fuskanta. Abin da nake nufi ke. Yanda ya fuskanta haka za a yi. To shikenan illa bai. A samu shi amma mu ba za a lalata mana kasa ba. A haba wane mutum. In an yi ba daidai ba dole za mu samu. Sarkin fada. Kun gani ko? Abin da nake ga miki gashi nan zuwa ma. Na gan shi. Tun ɗazun fa nake jiran ka. Yanzu ma wucewa dan yi. Haba Suleiman bai kamata ba fa. Duk jiran da take ta faman yi tun ɗazun kuma yanzu ka ce za ka tafi. Na sa ta ne? A buro da haufa. Ya ne? Ok, gani nan zuwa ga gani. A abubuwan da nake ba wani mai mahimmanci ba ne. Ya, ok. Haba Suleiman, ina kuma za ka je? Ka san akwai magana mai mahimmanci da za mu tattauna ni da kai. Ya ne? Ya kike magana kaman ni na sa dole sai mun haɗa nan. Kin san yau baki a cikin schedule ɗina. Ban san dama haɗu da ki ba. Kina min magana yadda kika saba. Haba Suleiman, bai fa dace ba tun ɗazun jiranka da ta dinga ya zama abin zaki ne, yanzu kuma gashi ka zo kana ta faman wani maganan da basu dace ba. Suleiman ina kuma za ka je? Ka san akwai magana mai mahimmanci da za mu tattauna akan family na, akan maganan kuɗin nan. Look Nana, shi yasa kika ba ƙawarki daman ta dinga gaya min magana ko? Saboda ba ki san value ɗina ba ko? Haba Zainab me yasa zaki min haka? Me yasa ba zan miki haka ba tunda ke biki san darajar kanki a matsayin ki ta ƴa mace ba? Ina son shi ne so ne kawo haka. Wannan ba komai bane. Tabbas so ne. Waye wannan kuma? Sunusi ne dama ya kira ni kuma gashi nan ma yana waje zai ƙara sunan mu shiga mu jira shi. Mu je mana.
kai kai sauran namu ne. Ka sha ni gaban kamar. Sauran mu ne. Aba da kai a hankali. Allah ba ka sha naka ba? Ka. Allah ba ka sha. Ina kuma za ka je koyo ma ka ji labarin wasu sababbin yan fim din ne? Ina zuwa zan yi na ba waje. Sunusu lafiya kake ta dariya ka? Kai, Abdul, da Allah wai karka ce mu baka san dalilin da yasa ya fita ba. Ya fita ne saboda kare biya mana kuɗin wannan abun nan da muka sha. Oke, kuma wallahi da yana nan yau ma da shi zai biya. Ha, gaskiya babu lalle. Saboda abun ai yayi yawa ai. Kai shi fa wannan in dai akan soyayya ne na Ladidi da Alƙur'an da muna sake mai kirari wallahi sai zai biya zai. Kai, gaskiya ni fa na lura yaran nan gaba ɗaya akan soyayya zai ƙari. Soyayya ko wahala shi da fasan maso wani yake ba ma fasan shi ake ba. Kai ni fa a tarihin soyayya ban taɓa jin soyayya irin tashi ba. Na rantse da Allah da a ce duka maza za su yi koyi da na Ladidi da matan duniya sun huta. Ta, lalle yana da aiki kuwa. Ku yi haƙuri, na sa muku baki ko? Da Allah ina da tambaya. Ba matsala muna jinki. Shi wannan wanda ya fita kuke magana a kan shi, haka yake soyayya? Ta, ai in dai na Ladidi ne, shi akan soyayya ma ba abin da ba zai iya yi ba. Ina gaya miki duk duniya yana da wata yarinya da yake so, ba abin da baya mata, saboda tsabagen san da yake mata. Saboda baki ma ba zai iya kwatanta irin yadda yake yi akan soyayya ba, in dai yana son abu to baya ji baya gani. Allah ya taimake oga. Barka da fitowa oga. Dan allo ya dawo. Haka ma lafiya oga. Haka ma lafiya. Ina kiran jama'ar wannan ƙauye da babban murya. A sanarwa da kowa cewa dan allo ya dawo. Haka ma lafiya oga. Jaka uga. Haka ma lafiya uga. Sa'annan a sanar da wanda bai san labari na ba labari na. Sa'annan a tunatar da wanda ya manta wane ne dan allo. Wanda bai san illata ba a gaya masa illata. Haka ma lafiya. Haka ma lafiya uga. Ina Ladidi. Tana nan oga. A'a. Kare Usama wasa yake ne. Dan alo ne ai. Oh, yeah. Ki so ni dan Allah sani hannun dama. Kin san da soyayyar ki nake ta nema. A hankali kaunar ki tana ta girma. A hankali soyayya tana ta girma. Kin cike gurbin zuciya ba masaka tsinke cikinta. Ƙaunar ki ta biya ko ina ta bi jini na har da hanta. Idan da kwai rai da kwai kallo ta ko ina kike zana bullo. San ki shine karin kumallo kar ki bar rayarin galilu. Ashe idan babu ke
Gurin wa ka zo? Ana tambaya ka wajen wa ka zo? Ladidi, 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 Ladidi. Ladidi, Ladidi, Ladidi. Ladidi? Ladidi, Ladidi.